Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuka sani sunana Yusuf Al-Shabab, president na kungiyar Niger YouTuber, karkashin jagorancin ONG taimakon kai da kai. Barkanmu da yau, barkanmu da sharuwa, da fatan kowa ya sharuwa lafiya. Za ku ga hoton wata baiwa Allah gashi nan a gabana na kafe. Wato wannan ita ce ake ce ma Mari Iro, wato Mari Hajiya Mari Honorable Mari mai shinkafa. Ita wannan baiwa Allah Mari mai shinkafa wato ƴan majalisa ce wadda take wakiltar Maradi. Shine nake so in furta wani abu akan ta. Wato furci kuma na alkhairi da kuma nuna farin ciki da kuma goyen baya bisa ga ayyukan da take 100%. Wato Honorable Mari mai shinkafa mace ce mai kamar maza, mai tausayi wadda Allah ya bata tausayin talakawa. Tana taimakon talakawa a matsayin da Allah ya dora ta. Talakawa suka zabe ta, ta nuna lalle diyauci da kuma karamci ga talakawa. Ta nuna lalle bata mance da talakawa da suka zabe ta ba. Tun daga lokacin da ta ci wannan ainihin ta samu wannan makami, take taimakon talakawa wajen rarraba musu kayan abinci ne, wajen rarraba musu, wajen yi musu famfuna ne na ruwan sha. Tana taimako, mace ce mai kamar maza wanda ya kamata a ce maza ku zo ku yi koyi da wannan baiwa Allah, wato Mari mai shinkafa. Mari mai shinkafa Allah ya taimaka, Ubangiji Allah ya tsare, Ubangiji kuma Allah ya yi da nufi, Allah ya dora ki mataki mataki wanda ya fi wannan. Saboda idan ana samun ire-iren ki ma a Niger, ba wai a Maradi ba kawai, wallahi tallahi Niger za a samu sauyi sosai. Tana taimako sosai wannan baiwa Allah da kuke gani. Bara ta yi rabon kayan abinci ga lokacin azumi, ta yi famfuna da sauransu, bana ma haka na. To haka ake so, wakilan talakawa na gari kenan. Wannan baiwa Allah da kuke gani, da a ce a faɗin Niger ko ina ana samun ire-irenta, da talaka ya samu sauki, talakan Niger zai ji daɗi kuma zai yi alfahari. Wannan shine shaidar jagora na gari kenan. Idan aka zabe ka katahi, to kada ka mance da talakawan da suka zabe ka, saboda su ma suna da bukata. A matsayinka na jagora ne, wakilin su ne, saboda ka je ka kai kukan su gobe, ka waiwayo da matsalolin da suke ciki, saboda ka share musu hawayensu. Shine nan Mare take nan tana yi, tana yin famfuna inda babu ruwa, tana yin famfuna, tana rabon abinci, kayan abinci da sauransu. Wannan shine abin alfahari ne, abin alkhairi ne, kuma muna yi mata fata alkhairi, muna goyen bayan ta 100% bisa ga abin da take. Ubangiji Allah ya taimake ta, ya ida mata nufi. Wannan baiwa Allah wato Mari mai shinkafa, muna yi miki fata alkhairi zuwa gare ki insha Allah. Wannan honorable wato Mari mai shinkafa da kuke ganin ta, ƴan majalisa ce wadda take wakiltar Maradi, mace ce ta gari, kuma iya daidai gwargwado talakawa suna alfahari da ita, suna alfahari da ita wannan baiwa Allah. Allah Ubangiji ya taimake ta, Allah ya ƙara mata matsayi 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 wanda ya fi wannan. Mun san cewa insha Allah talakawa wanda take wakilta za su ji daɗi fiye da haka. Mun ji daɗi sosai, kuma muna yi mata fata alkhairi. Honorable Mari mai shinkafa, wato Mari Iro, Allah ya miki albarka. Ubangiji kuma Allah ya baki lada abin da kike nan kike aikatawa na alkhairi. Muna yi miki fata alkhairi, mun ji daɗi sosai wallahi. Wannan abin da take yi irin shi ne, kowane lokaci idan muna magana saman social media ya kamata a ce mutanen mu suna kamantawa suna yi. Dama mu ai abin jin daɗin mu ne a ce ga wani ɗan siyasa ko wani manya-manyan mu ko magabatan mu suna ire-iren wannan alkhairin wanda wannan baiwa Allah da take yi. Mun ji daɗi sosai wallahi. Mace ce mai kamar maza, ina ma a ce masu kuɗin mu da masu ƴan siyasa za su yi alfahari, za su yi ƙoƙari su riƙa yin irin abin da wannan baiwa Allah take.